Suna da farko Kasim Muhammad. A yanzu dai muna tare da ku a Gariki International Market cikin shop. Na ana sayar da kaji ne. Kaji, tantabara, zomo, ɗawusu, agwagwa da sauransu. Nau'in tsuntsaye daban-daban. Daga duka kayan da muna samu daga sassan Najeriya ne. Na gona muna samun su kusa ga neighboring state ne. Kamar Niger, Plateau, Nasarawa, Kaduna. Sana'a mu so mu saida. Daga nan ake sayar saboda nan ne men dafon na sauka kaji. Duk sauran kasin ne suna zuwa a nan Garki International Market suna saye. Irin Wuse Market, Otaku Market, Garki Model Market, Uyen Market, Kaura Market, Karo, Apo, New Site, duka anan suke sayan kajin. Suna ziyar su. Gaskiya muna taimaka manoma. Saboda manomi ko ya noma in ba mai saya bayar da shi. Sai mun ɗauki hayar mota, mun je mun ɗauko, kuma muna samun ƙalubale wurin ɗauko su. Saboda kafin mu zo wasu na mutuwa. Muna kawo musu nesa kusa. Saboda wasu kajin daga nan muna ta Yobe State, wasu ana kawo daga Kano, wasu Katsina, wasu Jigawa, wasu Kebbi, wasu Zamfara, wasu Sokoto, wasu Kogi na ce maka. Kai har muna zuwa sayan kaji. Dan maka abu juna, ka rike kanka, ka rike mutane. Ka kawo mutane nesa kusa. Muna ba su shawara su zan sassautawa in an je sai saboda a saida mu al'umma da sauki. To mu muna ba su shawara saboda in suka sai mutane za su samu sauki a kasuwa. Akwai wahalar kuɗin mota daga nan kana a tashi har Yobe ka so kaza kila 800 kayan ka zo nan guda 100 sun mutu. In baka zo da sauki ba kaga ba za ka zo ka taimaka mutane ba. Muna neman gwamnati ta taimaka mana ta ƙara muna jari yanzu wannan gwamnati ta ƙare ga sabuwa za ta shigo. Wasu duk wahalhalun da muke yi ba su sani ba, wasu kuma sun sani don muna kai musu korafi amma har yanzu ba labari. In son samu ne muna so a gina mana zallar kasuwar kajin wanda iya kajin ne. Illa zallar kajin saboda abin yana koshe yana bunƙasa. Yara su fiye da 10 at least daily dai muna sauke daily muna sauke kaza 10,000 at least muna yanka 5,000 kullum. Ba mu da weekend saboda kasuwan yau da kullum ne. Saboda saura supply muke yi zuwa hotel da wurin masu gasa a cikin gari irin masu suya. Yana da kyau su waro turan da grassroots tun daga ƙauye. Daga grassroots tun daga ƙauye. Saboda mu tun daga ƙauye muka fara har muka zo nan.